Hamana shine kamar shugaban masu kula da gine-gine na masarautar fir'auna. Hakanan a wata hikayar ana cewa Hamana shine kamar shugaban ma'aikatar gidan fir'auna, wato chief of staff. Ni da cewa akwai tarin fir'aunoni da dama, amma anan ina nufin fir'aunin da ya lokaci da annabi Musa alaihissalam da ɗan uwansa annabi Haruna alaihissalam. Akwai tarin hikayoyi mabambanta da wasu ke yada kan Hamana, ciki kuwa har da cewa baya zama da gashi, bi ma'ana ba a ganin gashi a kansa. Allah ya ambaci Hamana sau 6 a cikin Alkur'ani mai girma, amma duk maganar da aka yi a kansa a cikin Alkur'ani mai girma sun shafi gini mai tsayi, wanda Fir'auna ya ce Hamana ya gina masa domin ya hau sama ya leƙo mahaliccin annabi Musa alaihissalam. Ana hasashen tare suka halaka da Fir'auna, wasu kuma na cewa bayan Fir'auna ya halaka, Hamana ya mutu bayan ya tsufa. Koma menene dai, muna fatan Allah ya mana gamu na alkhairi. Allah ya sa mu cika da kyau da imani. Ni ce ta ku har kullun Sadiqat Aisha S.Meamalari, nake muku fatan alkhairi a duk inda kuke a faɗin duniya.